abul umma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Salamu alaika Al-Mukhtar shugabanmu mai girma, gani yau na zo in maka tambura na alfarma. Yabanka ne ke sanya mu har mu yau girma, wanin ka kausai da yan kudi na banza ma. Di mai neman tsira dole ya bi ka mai girma, salam alaika ya shugaba na al'umma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Allah kai na roƙa sarkinmu mai yawan bani, kuma kayi mun ka ƙara da shi ɗan adanani. Ka ƙara linka salatin ka gunshi zulmanni, shine ya kauda da duka rudu na zamani. Duk wanda ya so shi iya gujewa rudani, na so ka Al-Mukhtari shugaba mai girma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Ya mai isa ta kasaita gani gaban ka mai girma, yaye duhun zuci kaban hasken ka mai girma. Sani sau na mawakan ka shugaba nima, dan isar wanda ya yi ka ya abul umma. Da isar isasshe shi gwanin ga mai girma, domin isa ta sahabban ka da mai girma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Na doka tamburan kuma daɗi da wuya bai sa kun kabar ma'aiki ba. Abubakar ka kai jinjina ta alfarma, ina Umar Usman dole in saka kuma. Da Ali Zaki gwarzo na yar girma, tsatsan jini ta ma'aiki mu gaida baki. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Jinjina da ke yi wa da shehunanmu masu girma, a soyuwa ta ma'aiki a nan fa suka girma. Shehu Tijjani da Jilani na sa mai girma, Baba Barhama a gaishe ka fa zakin fama. Da Shehu Malam Gwani mai duguri na alfarma, na Shehu Hamidu na mai tarbiya mai girma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Yanda ka fasara ni akan ɗahaje kana ji ni na san baka ɗani da wanda ya yi shi, kuma sannan baka raba ni da mai ƙaunar shi. Ba a samun ɗaha a inuwa ko kwanci, sai an yi jibi an jura wuya an shafa ma, ko sallah ma sai da sunan shi da girma. Fata na kasance mai yin yabon ka mai girma, Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena. Salamu alaiki ga magidanki na mai girma, dan maulanki ne wanda kika yi wa alfarma.
ko yau na dawo ki ƙara yin wata alfarma dan alfarmar shugabanmu mai girma Ummul Hassan Ummul Husaini yan girma ki ƙara karɓa ta dan isar shi mai girma fata na kasance mai yin yaban ka mai girma Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena da baitika na alfarma ba ilimi da dani ba sai yawan sanka fatana da karba a cire mun shakka a hannun yabon wani ka sai kai mai alfarma game sanya sakwa ya yi ta Nura gurbi shata dan Maradi mai sanda shugaba mai girma fatana da kasance mai yabon ka mai girma Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena fatana da kasance mai yabon ka mai girma Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena fatana da kasance mai yabon ka mai girma Al-Mukhtar nurin lakai ne gaban uwayena